wato ka yi ruku'i cikakke cikin nutsuwa. Idan wato ainihin kana sallah cikin nutsuwa, to Allah sai ya maka baiwa bil hushu'i da jin tsoronsa a cikin sallah. Amma sallah irin wacce za ka zo ka yi wato kotan kuciya, to har abadal abidina ba za ka samu hasken sallah ba. Ni na gaya muku har abada. Domin bila ga wani baya cika ruku'i ya ce tun yaushe kake sallah irin wannan, ya ce shekara ta 40 yau ina sallah. Ya ce to wallahi azimi a cikin shekara 40 ba kai sallah guda ɗaya wacce Allah zai karba ba, inda haka kake yi. Ya ce ba kai ɗaya ba. Ya ce saboda mai, ce dan baka cika ruku'i ko rukunin min arkanis sala. Saboda haka muke yi kanmu idan mun zo sallah mu yi ta a nitse. Kuma da yawa mutane mu idan mun zo sallah kamar masallacin nan yanzu asham a cikin azumi a cikin wata ɗaya fa muke yin asham, wata ɗaya tak a cikin wata 12. A cikin wata 12 nan, wata 11 nan ba ma asham, tafiya muke mi ta wato galantoyinmu. Masu tafiya kallon banza suna tafiya, masu shirman wofi suna shirme, masu hirar banza suna yi. Amma wai yanzu nan watan azumin nan, wai ai haƙuri lokacin asham ɗin ya zo, dare ya ɗan zurfafa kamar misalin 9, mutane ba sa so, sai kowa ya kumbur baki wai liman bai fito ba. Ba a sallah da wuri. Allah ya saka maka da alheri dan ka shi. To in an yi sallar da wuri me za ka je kai wanda ya yi sallah? Kuma mutane ba su sani ba, idan kana so Allah ya baka ladan itikafi, duk lokacin da ka shigo masallaci ce ne na shi kai niyya a cikin zuciyarka, na zauna ne zaman nan na jiran sallah saboda itikafi, Allah sai rubuta maka ladan itikafi. Amma sai a ce wai so ake a sallah a fita, kuma sallolin na raka'a 10 muke yi, mu shugabannin mu raka'a 20 suka rika yi. A zamanin Umar ibn Abdul Aziz raka'a 36. Akwai mace ma sallata ta dare ɗaya kullum raka'a 100, Rabi'atul Adawiyya. Haruna Rashid har kasaitar mulkin sa raka'a 1000 yake a cikin kowane dare. To idan ka zo binciken mu sai ka ce to mu wai me muka fahimta ne da addinin Allah? Fahimta muka yi wato koyaya muka yi addini shikenan Allah sai ya karba? Wato duk alkawarin can da yi sai a kanmu mu sai ya shafe alkawarin ya karbi namu, saboda mu wato mu ne shafafu da mai. Ba ka fito a zo ana asham kamar kaga mutanen da ake asham kamar rike masulla aka yi a bayansu ana sukan duwawunsu. Allah ya kamata a wannan, ya kamata a cewa mutane musulmi su rika wannan. To bai kamata ba ko ɗaya bai kamata ba. Ya kamata idan mun zo sallah mu kula cewa bautar ubangiji muka zo yi, kuma babu wani abin da za mu yi wanda ya daidai da sallah nan. To mu je mana. Amin. الذين هم يراءون ويمنعون الماءون. waɗannan da suke yin aikin riya kuma suke hana zakka, to su ne wailun ta tabbata gare su. سورة الكوثر مكية وهي 3 آيات. آية 3 كلمة 10 حرف 42. تو الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. والله madaukakin sarki ya ce wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kautsar, mu mun baka tafkin alkausara. An ce naharun fil janna, wani tafki ne a aljanna, ko kuma naharun ala abwabil janna, wato sai an shiga ta cikinsa sannan a wuce a shiga aljanna. To Allahu alam. fasalli lirabbika wanhar. Kai salla lirabbika saboda neman yaddar ubangijinka. Wanhar, naharu da yawa malamai suke fassara naharu da cewa wai qablu ita ce naharu, amma tafsirin qablu a ce ita ce naharu ake nufi a nan ba shi ba ne. An naharu ana nufin suka na nusuki,
wato kamar sukar raƙuma a abin nan amina wato ko kuma na haru a ranar sallah babban mutum ya soke wani raƙumi ko wani abu shi ubangiji ke ne to mu je shani aka huwa labtar hakika shani aka mai kin ka huwal aftar shine mara kyakkyawan karshe ko ku shine munqadi'un wanda wato dabiru zai zama yankakke ba albarka a cikin rayuwa ta sa na suratul kafirin makkiyatun wa hiya sittu ayat ana ce da ita munabaza ana ce da ita mu'abada ana ce da ita al-ikhlas ana ce da ita muqaqqasha ana ce da ita barriya to duk wannan sunan ta ne aya ta shida Allahu akbar aya shida harfi ay kalma 26 harfi 74 to mu je mana bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim قل يا أيها الكافرون wai kafiran makka ne suka ce da manzon Allah wai ka rika bauta kuma ka wani lokaci mu kuma mu bauta wa ubangijin ka wani lokaci saboda haka sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun fadi ka ce ya ku kafirai la a'budu ma ta'budun ni ba zan bautawa abinda kuke bautawa ba gumaka ba zan bauta musu ba wala antum abiduna ma a'bud in dai akan sai na bautawa gumaka ne za ku bautawa Allah to ashe ba za ku bautawa Allah ba wala ana abidun ma abattum an maimaita ta littaki da ni ba zan bautawa abinda kuke bautawa ba gumaka ba zan bauta musu ba wala antum abiduna ma a'bud kuma idan sai na bauta gumaka za ku bauta Allah ba za ku bauta masa ba lakum dinukum waliyadin addinin ku yana gare ku shine addinin kafirci ni kuma addini na yana gare ni shine addinin bin Allah suratun nasr madaniyatun wa salatu ayat ana cewa da ita suratul taudi ban kwana domin bayan ta sauka manzon Allah ya kaura to aya ta uku kalma ta 20 harfinta 79 na Allahu akbar Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim na'am idza jaa nasrullahi wal fath idan wato taimakon ubangiji ya zo wal fathu da ainihin cin makka wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'u bayan jama'u to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu tasbihi da tare da godiyar ubangijinka wastaghfirhu ka nemi gafara ta sa innahu kana tawwaba hakika ubangiji shine mai yawan karban tuban bayansa da jin wannan sai na abubakar ya fashe da kuka aka tambaye shi aka ce me yasa yace ba na zaton ma'aiki zai zaki daukan wani dogon lokaci nan gaba yawa to suratul hadabi makkiyatun wa hiya 5 ayat aya biyar ana ambatar da suratu abi lahab ana ambatanta suratu tabbat aya biyar kalma 23 wato harfi 70 na'am Allahu akbar na'am Allah bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim tabbat yada abi lahab wa tabb lokacin da manzon Allah ya kiran wato mutanansa Qurayshawa wato da ainihin danginsa banu Muttalib da kuma banu Hashim wato ya kiran su ya tara su ce da su na kira ku ne don gaya muku yanzu idan da zan wato ce akwai yaƙi ya taho ta bayan dutsen nan zai afkan muku kwa gaskata ni suka ce ma gaskata ka ice saboda me suka ce saboda mu taba ganin kayi ƙarya ba ice to yaya kuma na ce da ku ga azabar Allah nan bayan ku in ku ba da gaskiya ba kuka ce ƙarya nake to sai abu lahabin babbansa ne sai ta ce tabballaka ya muhammad ali haza da autana wato kai canka don haka kai kira mu don wannan magana ka kira mu shi a ganinsa wannan magana ba ta isa a tara mutane dan ta ba to shi kenan to amma ya gaba da tabbat shi yasa ubangiji ya sauka ya ce to ba ma'aiki ne za a gaya masa wannan ba tabbat ya da abi lahabin
ai abu lahabin shine taɓaɓɓe, wato sifarsa duk taɓaɓɓiya ce, wata kuma ya yi asara ko ya halaka. ما أغني عنه ماله وما كسب. Dukiya ta zama ta amfane shi ba, dukiyarsa dama dukiyar caca ce, dan caca ne, kasaitacce gwanin caca ne, ya iya caca, ya iya caca kwarai da gaske da shi da wani wanda ake ce masa zalim, yanzu na sai cinye ma dukiya. A yi zance to mu je malam. sayasla naran zata lahab. Da sannu zai shiga cikin wuta ta har abada, za ta lahabin ma'abociyar horuwa da konewa. wa imra'atuhu hammalatul hatab. Da mata ta za wato ainihin ummu jamil wacce take mai daukan munafinci iri-iri, ko kuma mai daukan kaya ta jefar a kofar gidan manzon Allah wai dan ta taka ta cuce shi. fi jidiha hablum min masad. Igiya min masadin ta ainihin kabar lahira ko kabar wuta ta tabbata fi jidiha a cikin wuyayenta. Allah kiyashe ka da matar jaraba, domin ita ummu jamilin matar jaraba ce, jarabar ta yake ainihin saboda haka ita ta sa shi ma ya halaka. Dama Allah ya halakar da shi, amma ta hanyar ta ya halaka. Duk abin da ta ce har tsoron ta yake ji, amma ƙarshen ta sai da ta zo gagawarsa ga shi yana ciwo, amma ba ta iya zuwa wurinsa ba har ya mutu. Allah kiyashe. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. أنا تي متى سورة الإخلاص، أنا تي متى سورة المعرفة، أنا تي متى سورة الجمال، أنا تي متى سورة النور، أنا تي متى سورة النجاة، أنا تي متى المانعة، أنا تي متى مؤوذة، أنا تي متى براءة. saboda me, saboda ta ɗau sufar Allah, tsantsar sufar Allah. Shi yasa aka ce wanda ya karanta ta kamar ya karanta sulusul Qur'an, sulusun Al-Qur'ani. Ba na manta an zo za a yi mana jarrabawar hadda Al-Qur'ani, wani mutumin ko Indonesia ne aka ce yaya ka haddace Al-Qur'ani, ce ina haddace, aka ce to karanta abin da ka iya, sai karanta qul huwallahu. Shikenan abin da ka iya shi kenan ba. Sai to annabi ba ce mutum ya haddace sulusul, ya karanta sulusul Qur'ani, to na karanta sulusul Qur'ani ko ba sai ku rubuta na ci ba. bawan Allah. To mu je malam. الله أكبر ولا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. شيني الله سبحانه وتعالى شيني مكديشي، شي كدي yake wahdahu la sharika la. Allahu samad. Allah shine as-samad, abun nufa, shi ya kamata komai da komai ya nufe shi da bukata ta sa. Lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifi kowa ba, ballantana a ce shi haihuwarsa aka yi. ولم يكن له كفوا أحد. makamanci ko kini ahadin wani ɗaya bai yi kama da Allah ba. To suratul falaq. wannan sura an ce idan kana karanta ta kullum sau 12 ko bayan kowace sallah, Allah zai baka cikawa da imani. Haka kuma an ce wanda ya karanta ta a cikin ciwonsa na mutuwa, ciwon da aka yi dace ya zama shine ajalinsa, Allah ya masa muwafaka ya karanta qul huwallahu ahad, to an ce shi ma Allah zai cika masa da imani, kuma ba za a yi masa azabar kabari ba. To wannan ko ba wani abu ne a wurin Allah ba, tunda yake ta dau sufar Allah subhanahu wata'ala, ta dau ikhlas. Duk abin da alkur'ani yake nunawa da attaura da injila da kutubu da komai me suke nuna wahadaniyatullahi subhanahu, wato su nuna cewa Allah shi kadai ne. To kul huwallahu ta dau wannan sura, saboda haka kamata yi mutum ya rika karanta ta. Idan kuma ka karanta ta 100
to kayi wa kanka fidda'u 100,000 kayi wa kanka fidda'u ana yin fidda'u da ita 100,000 yawa to mu je سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات madaniya ce aya guda 5 kalma guda 20 harafi guda 70 na'am الله أكبر Allahu akbar kabira ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد na'am بسم الله الرحمن الرحيم bismillahir rahmanir rahim قل أعوذ برب الفلق kene ina neman tsari bi rabbil falak daga ubangijin wato falaki من شر ما خلق ina neman tsarinsa daga sharrin wato abin da ya halitta duk ومن شر غاسق إذا وقب ina neman tsarinsa min sharri gasikin daga ainihin sharrin duhun dare idza waqab idan ya duhunta ومن شر النفاثات في العقد ina neman tsarinsa daga sharrin masu sihiri iri-iri da suke tofa-tofan sihiri ina neman tsarinsa da shi fil ukad ko kuma su yi tofi a cikin wani abu a ɗauko bakin tsimma wani zuma ganganin banza a kulle kuma a ci gaba wani ya kulle to sihiri kenan to ga maganinsa Kul a'udhu bi rabbil falaq ina neman tsarin ubangiji daga tofa-tofan mai sihiri tofin banza tofin wofi mu je mana ومن شر حاسد إذا حسد ina neman tsarin ubangiji daga sharrin mai hasada wanda baya so ya ga bayan Allah an masa arziki idan hasad idan hasadarsa ta ci shi to sharrin sa ya koma kansa sai ta abin nan ila fi quraish akan mutum ba akan to mu je mana سورة الناس مدنية وهي 6 آيات suratul nas aya 6 kalmomi 20 harfi 99 to الله أكبر الله ولا أكبر. إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد Allahu akbar na'am بسم الله الرحمن الرحيم bismillahir rahmanir rahim na'am قل أعوذ برب الناس ina neman tsari bi rabbin nas da ubangijin mutane to ملك wato الناس mai tarbiyyar mutane mai tafiyar da al'amarinsu wanda ya mallaki mutane da abin da suka mallaka to إله الناس ubangijin mutane dai shine dai من شر الوسواس daga الخناس sharrin nan na shaidan alkhannas wanda yake mai yawan waswasi a cikin zuciya الذي يوسوس في صدور wannan الناس da yake waswasi a cikin zuciyoyin mutane yake waswasa musu sharri to من الجنة والناس to daga aljannu wannan da mutane baki daya amin amin akar makallau akwai sako daga hukumar yada labarai ta jiha. Farko dai akwai sakonni na shi manajin darakta wanda ya ce a shaida maka, amma kafin na shaida maka sakonsa akwai sakonni na ma'aikata daban-daban wanda tun da muka fara wannan karatun koyaushe suke ba da sako, to amma saboda yau da gobe ba zai yi a ce kullum sai an faɗa ba. To amma a yau tun da ita ce ranar mu ta karshe insha Allahu a bana a wannan karatu wanda kuma muke fatan Allah ya nuna mana irin wannan shekara insha Allahu nan gaba shekaru masu zuwa da yawa. Akwai shi kansa manajin darakta din Alhaji Ahmed Aminu wanda ya taimaka kwarai da gaske don ganin cewar wannan shiri da muke zuwa ɗaukar karatu ya gudana tare da darakta na talabijin Alhaji Faruk Umar Usman, akwai kuma darakta na engineering da kuma mataimakin darakta na talabijin Amina Ahmed Isa, akwai kuma ma'aikata daga bangaren shirye-shirye din kamar su Abdullahi Umar
malam Tijjani Ahmed da kuma ainihin masu taimakawa wajen yada wanda mun dauko daga nan su za su saka har dare har lokaci yayi su tashi. Akwai Idris Abba Salisu, Idris Kiru, Muntari Inuwa da kuma Tijjani Ahmed. Akwai injiniyoyi kuma wanda suke sarrafa injinan wajen tafikar da wannan harka ta ainihin daukar tafsir. Akwai Muhammad Nayaya, akwai Muhammad Kacako, akwai Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, akwai Muhammad Fage. Sannan kuma akwai daraktan tallace-tallace da kuma shi kansa musamman daraktan talabijin koyaushe yana tsayin daka ya ga cewar ba mu samu shikila wajen dauke-dauken wannan shirye-shirye ba, wanda kullum da safe sai ya zo ya kira mu ya shaida mana idan an samu wani kuskure ko akwai wasu 'yan gyare-gyare da ya kamata a yi. To wayannan mutane da lissafa da kuma gaba ɗaya ma'aikatan namu na gidan rediyo, akwai Alhaji Bello Sani Galadanci wanda shine daraktan rediyo, akwai kuma Faruku shugaba wanda muke tare da su a nan, da mai nasara da Dauda da kuma ainihin direbobinmu wanda kullum aikinsu daga nan idan mun ga man tashi za su zo a guje su ɗauki wannan kasa su kai shi CTV domin a saka. To dukkaninsu sun yi roƙo ne a sa su cikin addu'o'in da malam zai yi, a yi wa iyayensu addu'a, a yi wa su kansu addu'a, a kuma yi wa 'yan uwansu da surukansu da mu kanmu da iyayenmu a cikin wannan addu'a. Sannan da ƙarshe shi kansa ainihin Alhaji Ahmed Aminu ya ce na shaida maka addu'ar da malam ya ta yi dan ganin ya mallaki waɗannan kasakasai da muke ɗauka na bara zuwa bana, ya ɗauki nauyin sayan waɗannan kasakasai gaba ɗaya domin a ɗaukan maka tafsirin ka ajiye domin 'yan baya su ga irin abubuwan alkhairin da malam yake yi lokacin da yake nan. Sannan kuma yana roƙon shi ma a taimaka masa da addu'a, a kuma taimaka masa da addu'a don ganin yadda zai gudanar da shugabancinsa. Wayannan kasar da aka ɗauka daga bara zuwa bana kasa 62 ne, saboda haka insha Allah bayan sallah daga nan kafin sallah za a fara ɗaukar malam har lokacin kuma da zai insha Allah zai abin nan. To shine dama sakon kenan. Wani malami ne nan ko malama ke zance sai wata doguwar takarda take cewa misali kamar wanda ya san kayi nasiha a ran nan cewa wanda ya san wani abu game da magani to yi kokarin ya sanar da 'yan uwa musulmi domin shi ma Allah ya kara masa wannan fahimta. Tace shi sa ta rubuto da wannan takarda domin ta ji wata 'yar uwa tana cewa tana fama da kuraje a jikinta kuma tana neman malam da ya mata addu'a domin neman Allah ya bata sauki. To shi da take cewa to tana da wata addu'a kuma ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take cewa idan aka rubuta ta a jikin wuka kafa 11 a rubuta an karanta wannan an karanta kwarai kuwa an karanta masha Allah kwarai kuwa kwarai. To akar muka Allah sai wannan malamar take cewa malam ya bada wata addu'a, ya bai wata bayar Allah addu'a. Ta ce to yanda akar muka Allah idan mutum ya ji wata addu'a ka faɗa ko kuma ya ji wani malami ya faɗa a cikin rediyo, yana iya amfani da wannan addu'a ko sai ya nemi izinin shi malamin da ya bayar da ita. Haka ne, masha Allah. Da wakar makalla da kuka kai ta za a yi sai masu neman addu'a. Alisa da Allah ya zama ko wani malami ma Alhaji Muhammad ya bada naira 50, Hajiya ND naira 50, Hajiya ga su nan ila adadin ba su iya kafin mai wa kowa addu'a ai mai wa iyayen mutu. kwarai kuwa Allah saka da kuma A daina addu'a kullum sai a ci gaba da addu'a. ina addu'a kuma kalla za a yi addu'a masu neman malam ne suka yi ce ya yi nasiha. Wani malami nan da ke neman malam ya yi wa mata musulmi nasiha, wato irin matan nan masu hawan acaba da su kansu 'yan acaba din da ko masu zuƙo man fetur, wanda a wannan lokaci na azumi yakan gangara har cikin makoshinsu. Shi ne ce da su malam ya musu nasiha. Rana kuma da wani malami da ke roƙo malam ya roƙo gwamnati da ta
rage yawan kuɗin makka ka faɗa yawan kudin ne Ko kuma- ka faɗa an faɗa yaushe 90,000 an yi tati ya yi kwana biyar ko shida ko an faɗa a yawa ko kuma ala kulli halin aka ramka lawo a baiwa maniyyata ɗin canji mai sauƙi irin na gwamnati ba a canjin kasuwar kowa da kowa ba ta yan canji shi ne ce yana roƙon malam ya yi wannan nasiha sa'annan kuma ga wani malami nan shi ma da yake neman malam ya roƙon gwamnati ya yi wa mata nasiha wato mata waɗanda idan sun je wajen buki ko kuma a gidajensu ne idan yara suka lafta fitsari to sai ga sun tashi sun yi sallah da irin wannan tufar da ke jikin su din ko kuma tabarma to aka ramka Allah sai masu neman addu'a masu neman addu'a dai kamar akwai wata mata aka ramka Allah matan da suke so roƙa da Allah kanka Allah gafarta masa alqur'ani ne suka sha baka kuma umar san da magoga yana sai mun karbi shi akwai wata hajji aka ramka Allah ai shekara 62 da ta rubuta da dogon takarda take ba ta so a nan da farko ta ce tilawan nan da kake mana to kace ka mana ko na hannu da umarni da ce ubangiji Allah ya saka maka da alheri da ce Allah ya baka magada amin dan da ce kashi tana roƙo a yi mata addu'a Allah ji kan iyayenta da kakanninta ita kuma da yan wanda Allah ya ba su cika Allah ya ba mu cika da kyau da imani ko wata bayar Allah da ce mijinta ba da lafiya tana roƙon a yi mata addu'a Allah ya ba shi lafiya alhaji a kula ka faɗa daidai ba za ta don aka ga wani malami nan je ya zo gida na ce Allah da annabi wannan wai hannu da hannu zan danka maka ya ce yana nema da Allah da annabi a yi masa addu'a Allah ya ji kan mahaifansa Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira akwai masu neman buɗi a wajen harkar kasuwanci akwai masu neman cin jarrabawa duk wannan zan faɗa Qur'ani ma aka ce a baka daga gidan wata tace tana roƙa addu'a na mahaifinta kuma da masu gwada daga zaka tana roƙa addu'a addu'a sun roƙa addu'a da biya mana baki ai na sani akwai malam Sa'idu Adhama wannan shugaban kasuwar kasa bangai shi ma ya nemi bara addu'a daga wurinka Allah ji kan iyayensa da mahaifansa kuma ni ma nan hadimin ka akan maka lawa da addu'a Allah ya ji mahaifana da yar uwa ta hajiya shi da sauran bayan baya Allah kuma aka kuma akan maka lawa da soji waɗanda suka mutu a wajen yaƙi Allah ya gafarta musu akaram kallah akaram kallah a addu'o'i kawai zan fasa akwai masu neman haihuwa Allah ya ba su akwai masu neman ilimi akaram kallah Allah ya ba su akwai masu ciwon kafa akaram kallah Allah ya warkar da su akwai masu neman shirya ƴaƴa akwai masu neman addu'a ga mahaifi akwai masu neman addu'a ga iyayensu da wani kuma yake cewa ciwon bashi ne da shi Allah ya yi masa addu'a da farko dai tukuna kuma da biyu daga gidan wa bai kace tana roƙa addu'a su ma to Allah ku bari haka ya isa do Allah abinda zan faɗa mana wato annabi alaihi salatu wassalam yana cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka alqur'ani hujja ne akan ka ko kuma hujja ne gare ka kun ga karatun nan da muke yi ana fassara alqur'ani kusan duk wani hanzari da muke da shi yankakke ne a wajen Allah idan ba mu kiyaye shi mun ji tsoronsa ba ya kamata ya waje ba mu ji tsoron Allah mu kiyaye Allah mu kiyaye hududullah duk lokacin da muka zo za mu yi wani abu na rashin gaskiya mu tuna cewa kamar fa alkawari muka ɗauka ga wurin Allah muka ce ubangiji mun ba da gaskiya da kai mun ba da gaskiya da annabinka mun ba da gaskiya da ranar ƙarshe idan mun lura ƙasar mu ƙasar nan yanzu babu abin da ya fi yawa a cikinta ilin rashin gaskiya da rashin amana
da ha'inci iri-iri. Duk waɗannan halaye ba halaye ne na musulunci ba, ya kamata mu daina su. Mu tausayawa masakid wal fuqara, kuma mu rika kula da hudud shari'a ko hudud shari'a dangane da ainihin abin da yake tsakaninmu da matanmu. Idan ana faɗan wani ansa abubuwa, wani lokaci za ka ji abin da maza suke wa mata zalunci ne, wani lokaci kuma ka ji abin da mata suke wa maza rashin biyayya ne. To ya kamata mu san cewa Allah ta'ala ya umarce mu mu kyautata tsakanin junanmu. Wanda duk yake da iyaye ko yake da ragowar uwa ko uba, da kiyaye kansa ya rabu da, ya yi kokarin cewa ya ga ya rabu da su lafiya. Idan ba ka yi kokari ka rabu da iyayenka lafiya ba, to ka sani ka jawo kanka musibar duniya da lahira. Iyaye ba wasa bane, iyaye ba wasa bane. Kuma mu kula da girmama junanmu, mu daina wulakanta junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana fa laysa minna. Wanda bai girmama babba ba a cikin mu, bai tausaya wa na baya ba, annabi ce ba a cikin mu. Yanzu yara na yan ƙananan yara, in ka taho suka taho, in baka ratse musu ba za su ratse maka ba, wai a ce wai ƙasar musulunci ce. To wannan ya kamata mu daina yin irin waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda yake da mace yake auren sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya hana ta rawa a wurin biki ko a wurin suna. Idan ko bai hana ta ba, Allah ya rubuta sunanka a cikin al-majus, ka shiga cikin maguzawa. Idan dai matarka za ta tafi fili gaban mazan da ba yan uwanta ba, kai ko menene ta ba, ana kada mata kalangu, wai dan an yi haihuwa ko dan ana biki ta yi rawa, ta je gaban maroƙi ta tsaya wai ta ne masa naniya, kuma ƙarshe a ce wai sai ango da amarya sun fito sun rawa. Wannan duk maguzanci ne, billahi allazi la ilaha illa, kun ji na rantse muku maguzanci ne. Ya kamata mu daina irin wannan, mu manta da wannan sam a cikin ƙasar nan. Kada waɗannan masu bushe-bushen banzan nan, waɗanda ba musulmi ba, su ruɗe ku, wai ana ɗauko su ana ba su kuɗi, su ne muku bushe-bushen ƙarya na wofi, matan ku su je suna rawa. To mu daina wannan, mu daina wannan. Wannan shine abin da zan faɗa a takaice. Amma addu'o'i na da farko wanda zan wa addu'a, iyayena, Allah ji kansu ya kuma da iyayen yan uwana duk musulmi, Allah ji kansu ya gafarta musu. Sannan wa wanda ya kawo ni nan, sarkin Kano, shine ya naɗa ni liman, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ja zamaninsa. Allah ya ji kan mahaifiyarsa, tana daga cikin waɗanda suke kyautata mana. Malaman ƙasarmu da sarakunan ƙasarmu da attajiran ƙasarmu, Allah Ubangiji ya yi mana buɗi, ya buɗa mana hanyoyin wadata, ya buɗa mana hanyoyin da za mu fahimci addininmu, ya buɗa mana hanyoyin da za mu daina rabe-rabe a tsakaninmu. Fitinannu da suke neman su kawo mana wata fitina wacce za ta fitine mu ko a cikin addininmu ko a duniyarmu, to Allah Ubangiji kai mana maganin su dan albarka nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu neman Allah ya warkar da su daga wani ciwo, mata masu neman aure, masu yaya suna neman su ci jarrabawa, waɗanda suke yaya akan gararu suke neman Allah shirye su, kai wanda dai duk yake da wata bukata, da waɗannan mutane da suka jibinci al'amarin tafiyar da al'amarin nan, gidajen rediyo da gidan talabijin, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma Allah ya biya musu bukatu. Jama'a waɗanda suka rika aiko mana da alhairansu, abinci ne, kuɗi ne, menene, Allah Ubangiji ya saka musu. Wannan addu'a muna yin ta ne daga cikin zuciyarmu. Allah dan ikonka, dan girmanka, Ubangiji dan albarka alqur'ani, Allah dan albarka annabi Muhammadu, ka saka musu da sakayya wacce za ta halarta su ta shigar da su aljanna dan albarka annabi. Allah ka amsa mana dan girmanka, Allah ka amsa mana dan girmanka. Na dan bayi dan kadan. Akwai bayan Allah da suka aiko da ainihin wato addu'o'i iri-iri da ainihin sadaka ba
dan arzikin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba mu gamawa lafiya Allah kyauta karshen mu Allah kyauta bayan mu masoya kuma da muke da su ainihin maza da mata da suke sauraron karatun nan Allah ya saka musu da alkhairi binni da ƙauye Allah ubangiji ya saka kowa da alkhairi alhamdulillah mun gode wa jama'a kamar da malam ya godiya ake aiko mana da abubuwa kuma mun gode Allah ya saka da alkhairi duk addu'a kowa an shigar da shi yaro da babba baki daya